Sakatiri sama zatiri, sama zaluwaye. Sama zatiri, sama zaluwaye. Ai wallahi yanda nake rashin kuɗin nan duk wanda ya biyo ta hanyar nan sai na jibge shi. Allah kawo ni. Sakatiri sama zatiri, sama zaluwaye. Sakatiri sama zatiri. Wani waye kai to zaka ce mun nan? Waka ni kake ga waye ni? Ni kake zagi ka san waye tsaya mun? An zage ka. Waye? An gaya ma kai waye? Waka Ni kake zagi ka san waye tsaya mun? Kai waye tsaya wa? Je ka turo wanda ya tsaya ma. wallahi na ga ba. Je ka turo wanda ya tsaya. Ka je ka ga ma. Ba wannan kuma yazo daidai nake da shi. Dan talle. Da mun ba tun yanzu nake so in same ka. Zan maka fada. Saboda irin askin nan da kuke askin banza. Ku daina shi. To shi kenan baba insha Allah za a yi. Ku daina shi kuma dama an kawo min kararka nan makotan mu kana zuwa dan yarinyan nan kai da ba aure za ka yi yanzu ba. Haka ne baba. Ka tsaya ka nemi kuɗi tukunna. Shi kenan insha Allah. Allah maka albarka. Amma to shi kenan. Dan baba. Wa taba ka? Wallahi ba wani ne ya kawo kata kawai ya kama ni ya rinka dudduka na wai zai ga wanda ya tsaya mun. Bai san kai dan waye ba. Ai ba abun ba na ta da wai in turo ni wanda nake tunani ya tsaya wai ba ni da gata a garin nan. a ba na ta da fada bane ya hakuri Ka fi ni sani daidai ne? a kawai mu je Kai baba ba haka. Baba ka ga wanda ya rake ni. Wannan ne da ke ka. Kai mana kalle yi bai ne ya rake ni fa. Sake nuna ni. Ka amma Allah ya kai. Ba gane ba wannan karama mu.